أنا مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم أنا مسلم Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan namu na rayuwar ya mace. Shirin rayuwar ya mace shiri ne wanda yake kawo muku bayanai daban-daban dangane da rayuwar 'ya'ya mata, kuma shirin yana zuwa muku ne kai tsaye a gidan talabijin nan namu na AMB Hausa TV, tare da ni mai gabatarwa sunana Maryam Said Aliyu, nake muku lale marhaban. A shirin namu dai idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun yi bayani akan rayuwar 'ya'ya mata a zamanin jahiliya a cikin har zuwa zamanin da muke ciki yanzu a cikin addinin musulunci. Mun yi bayani daban-daban a cikin rayuwar 'ya'ya mata a zamanin jahiliya. Mun tsaya inda muke cewa suna kashe 'ya'yayensu ne saboda tsoron tsiraici da kuma abun kunya. Haka ne, lallai sun yi aikata wa'annan abubuwa a zamanin jahiliya, inda Allah maɗaukacin sarki ma yake cewa wala taqtulu auladakum min imdilaqin, kada ku kashe 'ya'yayenku saboda tsoron talauci. wa nahnu narzuqukum, mu ne masu azarta ku wa iyahum da kuma su. Wala taqrabul fawahisha, kada ku kusanci aikata alfasha, ma zahara minha wa ma badana, abin da yake a ɓoye ne ko kuma abin da yake a fili. Idan dai alfasha ne wannan, kada ku aikata shi. Allah madaukakin sarki yana gargadi da cewa, yana ƙara jaddada cewa wala taqtulu nafsal lati harrama Allahu illa bil haqi, kada ku kashe ran da Allah ya haramta in ba dai da gaskiya ba, inji Allah madaukakin sarki yake cewa. Sa'annan kuma su sun ɗauki wannan ɗabi'a suna aikata shi ne saboda wai su abin kunya ne a wurinsu idan aka haifa musu 'ya'yaye mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wanda zai mutunta mace sai mutum mai mutunci, sa'annan kuma babu wanda zai wulakanta mace sai mutum wanda baya da mutunci. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulatun an ra'iyatihi, dukkan kunnan makiwata ne kuma dukkan kunnan za a tambaye ku akan abin da aka baku kiwo akai. Sa'annan su kuma basu daddara ba, suna wa'annan abubuwa marasa kyau, marasa daɗi ga 'ya'yaye mata. Sai zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alƙur'ani su ne ya ba wa 'ya'ya mata 'yanci da kuma samun sauƙi a cikin addinin musulunci. Sa'annan duk wata ɗaukaka, duk wata girma ba wai ya keɓantu ne akan ɗa namiji kawai ba. Dukkan wani mutum wanda zai aikata aiki na gari, ya kiyaye imaninsa, ya aikata ayyuka na gari, to fa lalle Allah madaukakin sarki zai bashi sakamako mai girma, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal muslimina wal muslimati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati wal khashi'ina wal khashi'ati was sa'imina was sa'imati. Allah madaukakin sarki yana bayani har zuwa ƙarshe yake cewa waz zakirina Allah kasiran waz zakirati, da masu ambaton Allah da yawa mata da masu ambaton Allah da yawa maza. A'addallahu lakum magfiratan wa ajran azima, Allah madaukakin sarki ya tanada musu lada da yawa da kuma gafara, inji Allah subhanahu wata'ala. To a wannan al'amari dai ba a bar mata a baya ba. A dukkan wani al'amari Allah madaukakin sarki ya hada mace ne da namiji. Saboda me? Saboda a samu ci gaba a rayuwa. Rayuwa ba zai taɓa yiwuwa ba tare da ya mace ba. Shi yasa yake cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, saboda me? A san cewa duk tafiya yana tafiya ne tsakanin
mace da namiji, a hakan ne za a samu karuwa, a samu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi aure ku hayayyafa domin ne alfahari da ku ranar tashin alkiyama. To idan ya kasance ana kashe ƴaƴaye mata, ana zaluntansu, ana cin amanarsu, ta ya za a yi a samu wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ku yi aure ku hayayyafa domin ne alfahari da ku ranar tashin alkiyama. To ƴan uwana, a wannan gaban da jahiliya sun yi abin da suka yi akan al'amari abin da ya shafi ƴaƴa mata. To shirin namu dai insha Allah zai ɗaura wani sati in Allah ya kai mu wani mako mai zuwa. Duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Ni Maryam Said Aliyu nake muku ban kwana, bisalam, sai in Allah ya kai mu wani mako.